Barka da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka siya USDT daga cikin Binance ka tura shi cikin MTF wallet naka. Okay? So sai ka je ka cikin Binance account domin siyo wannan dollars ɗin. Wannan USDT ɗin za ka siye shi ne ta hanyar amfani da Naira account naka. So za ka tura musu Naira ne su kuma su baka USDT. Sai ka yi amfani da shi ta hanyar wato ainihin tura shi cikin MTF wallet naka. Okay, so bari mu yi login. Guys, idan kana so ka dinga samun kuɗaɗe mai yawa, dole ne ka sanya at least $2,000 wanda a wata ɗaya kawai ka mai da yadda ka sa. So idan ka zo ka nan gurin wajen wallet bayan ka yi login in Binance naka, sai ka koma inda aka ce support. So idan kana so ka sayi USDT ta hanyar amfani da Naira domin ka yi amfani da shi wajen wato aikin suna MTF, to kawai ka koma nan inda aka ce funding wallet. So idan ka kula a daidai nan gurin, so bari network akwai wani guri inda aka ce P2P. So za ka yi amfani da wani ne wanda yake ɗan kasuwa ne zai siyar maka wato ainihin Naira dola, kai kuma sai ka tura masa Naira. Sai ka danna nan inda aka ce P2P. So idan first time ne siyan ka, za ka kalli ya nuna ma wasu abubuwa dai duk ka samu ka zazzale. So subhanallah, dola ta yi sama. Sai ka danna nan inda aka ce I have. Sai ka zo ka nan sai ka ce I confirm. So a yanzu dai dola ta yi sama, ta karu bayan da na bar ta ɗazu ba. So za ka kalli a yanzu muna da kusan 800. So da 20 da kusan 30. Nan ka zo ka nan akwai buy akwai sell. So wanne kake so? Idan za ka iya sayar da shi kuma za ka iya wato ainihin saya. So mu da yake saya za mu yi, sai mu danna nan. So akwai dai gurare abubuwan da ya kamata ka sassaita as first time kai register. So da yake mu ba first time ba ne, already a sassaita yake, za ka kalli nan. So sai mu yi ƙasa mu zamo wanda ya dace da kuma yanayin trading namu. So za ka kula da yanayin trading limit ne. Haka kalli wannan zai siyar da na 600 ne zuwa 647. To mu kuma bai kai na 600 za mu siya ba. Za ka ga za mu yi ƙasa mu nemo daidai limit namu. Wannan zai siyar da na 30,000 zuwa 33,000. Shi ma bai kai limit namu ba. So ga wani zai siyar da na 50 zuwa 300. da yake siya ne za ku yi, akwai buƙatuwar kai za ka fara tura kuɗi kafin a sake maka coin. So akwai abin da ya kamata ka duba, yanayin trading ɗin mutum da kuma wato ainihin wani irin support yake. So firstly za ka kalli nan gurin, in bai kai 97% ba, like bai wuce bai fi 97% ma kar ka fara amfani da shi. So za ka kalli wani 95, wani 97, wani ga nan nashi likin din 98. So bayan ka kula da likin 90 something ne ko kuma 75 haka, sai ka kula da completion, shi ma ya kasance high. Sai ka kula da trade, ya zamto ya yi trade da yawa, ɗan kasuwa ne ba macuci ba ne. Duk wanda ka je ka samu trade nashi kaɗan, sabo ne ko kuma ne wani wanda ya yi kasuwanci kaɗan, so anytime za ku iya samun matsala da kasuwancin. Kaga wannan ya yi kasuwanci kusan 700, haka yana nufin mutane kusan 700 sun siya kaya a kan shi. Kaga 15 minute ma yana online ya sauka, dan kasuwa ne. So yanzu za mu yi amfani da wannan wajen saida masa coin. Za mu danna nan buy. Okay, so baya ga haka sai ka sauko da nan gurin. Aka ga sun ce ka karanta teams, dole ne ka karanta teams in kowane mai siya da mai siyarwa, in ba haka ba za a iya samun matsala. Ka zo ka nan gurin za ka kalli sun ce please read the advertiser tips before placing an order. Failure to complete my me za ka kalli suna nuna ma cewa riski idan ba ka karanta wannan abin da ya rubuta ba. Abin da ya ce shine drop contact, no crypto related started. Ka fara ajiye wato ainihin lambar wayar ka
kafin a fara maganar kasuwanci. So wannan za ka kalli akwai reviews a kansa, akwai kuma trade da yawa, akwai feedback. Za ka kalli sai ka karanta abubuwan da mutane suka ce game da shi. Ga nan positive, za mu danna kan positive. Okay. Za ka kalli mun karanta positive a nan gurin. Ga nan mutane da yawa sun yi kasuwanci da su. Okay. Feedback. Mun zo feedback. So past transaction, wannan ya ce past transaction, patient, safe and truly worthily. So wannan ya ce polite and friendly, wannan ya ce past transaction, wannan ma ya ce past. So hakan yana nufin wannan ba wasa, ɗan kasuwa ne. So za mu iya kasuwanci da shi. Ga wani ya ce patient, mai haƙuri ne kenan. Ga wani ya ce fresh, wasu kawai lakin nasa suka yi suka bar sa. Wanda ya maka lakin ko a Facebook ne ya danna maka like bai yi magana ba, hakan yana nufin abin ya burge shi. So good price, past transaction. So in baka kalli good review a nan ba, so za mu je mu wani inda aka ce negative, shi ma mu fara duba me matsalan shi da mutane. Sai ka dawo inda aka ce feedback. Okay. Slow transaction, extra. Okay. So haka kalli wani a nan gurin kamar ɓata suna ne da 8,000 sun yi kasuwanci da 8,000 sama da mutane, kuma an yi believing a kansa. So mu za mu yi kasuwanci da shi, mun yarda da shi. So zan zo in danna nan inda aka ce buy now. Okay. Na nawa kake so ka siya a nan gurin, sai ka zo ka kasa na nawa za ka siya. So ga nan yadda za mu siya, zai tura mana 61.58. So za mu danna nan inda aka ce buy with 0 fee. Okay. Aha. So za ka kalli ya ce Binance is holding the seller crypto in the escrow account. Binance 24 hours 70 customer support. So hakan yana nufin Binance za su yi yanda ya dace kan cewa sun tabbatar da wannan bai cuce ka ba. Sai ka danna next. Click this button to view specific payment. To sai ka ce okay. So a nan gurin ne za ka kalli yanayin da ka sa kuɗinka da kuma yanayin guda nawa ne sake maka. Wannan shine yanayin price nasa. So $61 za ka kalli farashinsa. Ga nan farashin dola ɗin. Wannan shine bank payment nashi wanda za ka tura masa kuɗi. So a yanzu ku fara chatting da shi ta saman nan, ka tabbatar da yana online nan. Okay, open. So za mu shigo nan mu ce hi. Hello. Hope you are online, guy. Tambayar shi zami. Ka tabbatar da yana online, zai sake maka kudin ka nan take kafin ka fara tura kudi. Abin da ka yi kwafi wannan ka je ka ajiye shi domin za ka sanya shi wajen payment method. So sai ka zo ka nan ka ce na payment. So za ka kalli amount ɗin da exact ka tura yadda ake so. Sai ka zo ka nan ka ce okay, za ka kalli ga nan bankin da yake so ka tura masa Palmpay account opening branch. Palmpay ga nan sunan, ga nan account number, sai kai kwafi. Wancan bayan shi ma ka ɓoye shi. Sai ka je ka bank account naka, sai ka je ka nemo wani account kake so ka tura. Daman ya ce Palmpay ko Palmpay. So sai mu zo muna in paste ɗin address, sai mu danna confirm the payment. Okay, sai ka duba ka tabbatar da sunan da ya nuna maka a can
ɗaya yake da nan oyemini azizi obeme ne gashi nan dai ka sanya amount exact sai ka zo kana a can daidai sai ka zo kana wannan remark wannan code din da ka tura musu ka tabbatar da ka sa shi a narration ka tabbatar da ka yi copy nashi sai ka koma can sai ka paste sai ka danna kan make transfer ok bayan ka shigo ka dawo cikin nan gurin bayan ka riga da ka tura sai ka je ka wajen message ka ji me ce ok sai ka ce I have make the payment sai da farko ka zo ka nan make payment sai ka zo ka nan notify the seller so a yanzu ka riga da ka notify nashi wasu suna tambayan ka tura musu da yake da suna receipt wasu kuma ba sa tambaya so when you are buying so za mu je muna sama sai mu jira mu ji sai mu ci habo aha ka gani dan halak ya sake mana coin so a yanzu dai coin namu ya riga da ya sake mu ce don ya kalli kudin kenan a yanzu mun gama transaction da wannan zaka iya bashi positive tunda nan take muka sake kudi ko tambayan mu wato ainihin wani tambaya ko tambaya bai yi ba kawai receipt kawai ya zo shi ya sake mana coin kaga mun ji daɗin haka so sai mu back a yanzu kuma yadda zaka tura shi zuwa directly cikin wato ainihin MTF e-wallet naka ok bayan ka shiga cikin MTF account naka ka ɗauko wannan address ɗin ana da buƙatar shi a koda yaushe ka yi amfani da shi wajen deposit sai ka zo kanan gefe-gefen sai ka zo kanan za ka kalli ga nan coin namu a nan ya bayyana ba a nan ba so a nan ɗin za mu iya tura shi sai mu ce withdraw a nan directly zuwa MTF account namu sai mu ce muna so mu yi withdraw ɗin wannan sai mu ce send a crypto network a nan wannan address ɗin da ka kofo a cikin MTF naka shi za ka sanya a nan festa shi a nan sai ka zo nan inda aka ce network sai ka yi ƙasa sai ka zaɓi na ƙarshen nan TRC20 Tron sai ka zo nan ka sanya guda nawa kake so ka tura za mu tura guda 61 na nan cikin MTF wallet namu so za su ɗau guda ɗaya matsan network za su sake mana 66 sai mu danna nan da aka ce withdraw sai mu ce confirm ok za mu ce confirm again ok za mu ce a nan so za mu yi amfani da phone number wajen verification sai mu danna again get verification ok za su tura mana 41.9573 so a yanzu coin da muka tura ya tafi yana processing so anytime za ka iya kallon shi a cikin MTF wallet naka nan take bayan sun yi approving ok back ok haka ne za ka siyo coin daga Binance zuwa MTF wallet naka. Gode.